Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masu mu fatan kowa na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu a cikin wannan sabon fim namu za mu kawo muku ci gaban fim ɗin namu mai suna wato ainihin fim mai suna Cakwakiya wanda muka kawo muku na 8 a satin da ya wuce. Insha Allahu a yau za mu kawo muku ci gabansa mu kawo muku na 9 kamar yadda kuka sani a wannan YouTube namu. To kamar yadda kuka sani dai a kamar kullum idan za mu yi bidiyo muna gaya muku cewa yana da makullin sirri wanda idan baka da makullin sirrin ɗin ba za ka iya buɗewa ba. To da haka ne ya kamata ka bi daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe domin ka san makullin sirrin ɗin domin ka buɗe cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Yauwa yanzu za mu kai tsaye kan YouTube ɗinmu domin mu nuna muku yadda zai yi kallo ba tare da ya samu matsala ba. Yauwa misali idan ka duba kwanan nan mun fitar da wani fim mai suna Gatsali fasarar Algaita wanda tsohon fasara ce. To idan ka duba za ka iya idan kana buƙatar ka wuce to kamin mu wuce wani wuri idan baka yi mana subscribe ba ka jure ga wannan alamar gata idan tana ja ka maida ta haka bayan ka maida ta ka nuna alamar close da notification wacce idan muka yi sabon fim za a turo maka da shi zuwa kan screen ɗinka. Sannan ka yi mana liking ɗin bidiyo misali idan baka yi liking ba ka yi liking ɗin bidiyo domin ka taimaka min bidiyon mu matuƙa guri tafiya da shi. Sannan ka danna alama sunan bidiyo ma'ana tag ɗin bidiyo ko kuma in ce maka titirkin bidiyo kana dannawa gashi kamar haka zai buɗe ma wannan wuri. Idan ya buɗe maka wannan wuri zai kawo maka wannan fuska idan ya kawo maka wannan fuska za ka zo nan daidai da aka saka Rashiliyan wato wannan wuri kana dannawa gashi kamar haka kai tsaye zai buɗe maka zuwa wani website. Yauwa idan ya buɗe maka wannan website nan kana da damar da za ka iya searching ma'ana ka nemo wani fim da kake biɗa. Sannan idan ka duba za ka ja ƙasar rubutun kana ya karanta rubutun misali idan ka karanta ko kuma ka abun nan ka ɗan jawo ƙasa idan ka jawo ƙasa duka za ka zo daidai inda aka saka downloading ne gashi a wannan wuri nan to a nan za ka saka makullin sirri. Idan ka duba wannan shine makullin sirrin ɗin to kamin mu buɗe wannan wuri idan muna tallata muku wannan group WhatsApp da muka buɗe domin ana saka muku Indiya Hausa a cikinsa ne. To idan kana buƙata kana yi mana magana ta WhatsApp mai maka ƙarin bayani da yadda za ka shiga ainihin group ɗin. Sannan idan ka danna alamar downloading ne za ka buɗe kai tsaye ne zuwa Google Drive ɗinka. Yauwa idan ya yi ɗan searching kaɗan zai tambaye ka makullin sirri ma'ana makullin sirrin da ka gani a baya ko ka kwafo shi ko kuma ka rubuta a takarda ko kuma dai ka haddace a kanka wanda dai ba zai baka dai matsala ba ba zai maka wahalar sakawa ba za ka saka biyu sau uku sannan ka saka ɗaya sai ka OK. Kana OK kawai za ka zo gun downloading ɗin nan gashi kamar haka shi ma ka yi OK. Kana yi OK zai buɗe maka wannan wuri dai buɗe maka wannan wuri nan zai baka damar da za ka yi telecharge ko kuma ka yi flying kai tsaye kallo ba tare da wata matsala ba. Idan kana buƙatar ka sauke akan wayarka za ka zo nan wannan flash ɗin idan kuma baka buƙatar ka sauke kana yin fly a nan kai kallo kai baka damuwa haka nan. To wannan bidiyo nan mai suna Cakwakiya muna kawo muku shi sati ne idan kuka ga dai ai sati ba kashe to ku tabbatar cewa matsala ce aka ɗan samu amma insha Allahu dai muna dai kawo muku shi duk sati Allah ya yarda. Sannan kuma a nan dai za mu ce muku sai wani sati da Allah ya haɗa mu akan ɗin fim ɗin Cakwakiya to insha Allahu sai wani lokaci.